a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne. Kai, ka tafi duk inda wannan yarinyar take ko a ina take a cikin garin nan ka nemo min ita yanzu nan. Tunda ya ce ya raba mu'amalarsa da ni ma na datse. Tunda akan tiye min haka sai na kashe ta in ga me zai faru. Na rantsi da Assamadu sai na nemo ko ina ta kaje kai wannan aikin. Tunda shi ya ce zai iya kyankyasa kwan ya kyankyase. Alhamdulillah, kamar yadda ne maka bayani na gaya maka to ina so ta ci daga gare ka. Ba wata magana ba ce malam ya gaya mun dama. Magana ƙarin auren da ya ce zuwan su ƙauye da ya. Ƙware kuwa. Aure kuma kawo. Ƙware kuwa. Wani irin aure kuma? Aure na ƙara sosai ko da gaske ake. Haramun ne. Wallahi tallahi malam baka isa ba. Kuma yanzu kawo shi auren nan ba suna ce ta Annabi Muhammadu ba. Gaskiya ne. Kuma mace ko a gona na ganta na ce ina so in dai da wali da sadaki ba aure zan ba saboda fadda muhimmancin aure. Kana kallo har bashi ake ba da sadaki. To balantana ba bashi aka bayar ba. Yarinya yar malami na ce. Haka ibani ita budurwa ce kuma malam ba kanta ba. Gaskiya ne. Malam wallahi baka suna baka kaunata. Ka ji kalmomin ta ko? To wani shi kauna? Ke kauna kike yi zaki mun wannan can banza? Nan na hana ki wannan sana'a taki. Kika yi ki daina kika mai da ni a banza kike dauka da a banza sai abin da garma kika yi. Kawu. Duk wannan da muka sha da matan hannun yan doka. Algata malam muka je muka dawo amma wata mata tana zuwa ne ban yar aiki wai sai sha ta wai ta je sati biyu ta dawo. Wannan rashin wani irin rashin mutunci ne. Ai mu koyar rashin mutunci wannan matar. Algata malam. Kuma yanzu abin da baka takeici jiya ina ji wata hajiya ta zo gidan ta bada kuɗi ta ce a bani amma matar nan bata bani ba ta dauka bai kamar mutum jiya ka nake ji ba irin an ce kuɗi. Wallahi A gaban na ki kula wallahi ki hankali kanki yanzu zan gaza ta miki ni malamin ne wallahi. na faɗa. Wallahi na faɗa. Da tuntuni kawo bai min auren ba sai yanzu kawai zai ce zai da ina da fararen sawuna bai min kishiya ba sai yanzu zai je ya ɗauko min yarinya har yana wani ikirarin budurwa. Wallahi in ta zo gidan nan sai ta gane kuskurenta don wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Wallahi Allah kai ma kanka hankalinka sai ya tashi da inda tunaninka yake wallahi ka ɗauko shi ba ka ajiye shi ka fasa wannan auren in kuma baka fasa ba na rantse da Allah mun ringa bala'i da kai kenan wallahi ba dare ba rana wallahi A heke baki da mutunci. tuntuni da baka min kishiya ba sai yanzu sai nan zaka ce za ka yi min kishiya wallahi Shashar banza shashar wofi. akan me abaka Mara mutuncin wofi. Kai hakuri ba ku kaka da mu. Ya hakuri malam kawu. Tunda Allah ya saka kanin ubanta kake kukan kai ma ya hakuri. Wai Jamila me yake faruwa ne na ga baba ta tana kuka? Me yake faruwa? Na kan yi kina ta kuka. Ballaran wai baban ka ne mai kishiya wai yarinya budurwa ya auro Budurwa a wannan gidan? Taɓeja. Na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammadu. Babu wata malukiya fitarwa da za ta zo gidan nan ta zauna ta zaman kishi da babata. Na rantse da Allah. Ƙarya kake dan ubanka. In dai ni ne ubanka wallahi in baka bada goyon baya a wannan harka ba wallahi sai ka mutu. ya mutu Ƙwarai kuwa. A lahira ma wallahi haƙinka ba za a gani ba. Kai din banza kai din Kashe shi za ka yi? Wa kamata isa ba kai ba. za ka kashe shi Ƙwarai kuwa. to dan ya rasulullahi ka fasa kashe shi in baka kashe shi ba ba ka kaunar Allah da annabi au yanzu ha amarya mata kai za ka iya kashe ɗanka Wallahi duk mutumin da yake daga mun kafa harkar nan ko ke ce wallahi sakin bata ba shi ba da na haifa na samu wasu a wajen wata. to kar ka fasa in dai ka fasa ba ka kaunar Allah Shi ma yi abin da shi zai yi. zai Wato ya in yayi ka kashe shi Ya tare miki ko? yana tare mu ai na gode wa Allah da na haifi wanda zai tare mu Shi din wofi. wallahi na gode wa Allah da na haifi wanda zai tare mu da shi wallahi. ka batar da shi kar ka fasa Wallahi. dan Allah kar ka fasa malam Wallahi ban da shi ba wuya ka ne. batar da shi nace kar Allah ubangiji ya sa ka fasa batar da shi Din wofi. kar ka fasa Ya isa hana ni. kar ka fasa Din banza. kar ka fasa Ke kin sani kuwa? shi ne nace kar ka Tabaran fasa shashashan wofi. An kishiyar.
a duniya ne, a duniya ne. Matar malam ne yanzu zan koma da ɗaza hajiya take kira na. A duniya ne, a duniya. Sharu, ya baka kudaden? Na ba shi kayan yanzu kudin ma nake riga na gurin awar wasa ne ban karba ba. Raba da shi Sharu, tafi gurin awar wasa. Ka karbo min kudi na da sauran kayan da suka rage. Ba na so in sake haduwa da shi. Ba matsala zan je zan karbo. Je ka. Ba mu nawa ne? 20,000 ne. Sai na girga zan tabbatar. Sura 500. Dalla bani. Ko naira 100 ce ce ka ban ni za ka raina hankali. Haka yi ne a warwasa abala ne ya turo ni ya ce duk kayansa da ka sani yana gurinka da kuma matsansa ya ce da kudinsa iya wuya ka ɗebo su ka bani in kai masa yanzu nan. ai ba da kai muka yarka ba hannun da ya karba ko ya bayar shi yake zuwa ya karba ka je ka gaya masa ba zan bayar ba. To da wani dalili ka san shi fa dirmin kasuwa ne ya saba da hayaniya. Na gaya ma ka je ka gaya masa shine daidai da ni ba kai bane daidai da ni. Gaskiya ban iya sai dai in gaya ma a waya ka gaya mai in zaka iya kai kawai. Hello Abale. Ko na ce wai ya bada irin nan gashi kuma yanzu yayi wani so ne yake jani da hayaniya ka sani kuma ni ba san ta nake ba. Warwasa wayar. Allah ware da kana. Ware da kana an kyana ga ware da Allah malam. Ka karba ware an kya karba da Allah malam ware na ce ma. Kana ji ya ki karba wannan rigimar sai dai kai fa mai gida. Ne na ce a bashi waya ya ce ba zai karba ba. Ai ko kai ma haka? Ka mutu waya fa kai kula da shi. Rabu da shi kai naka gun. Tunda shi bai maka ma ni zan zo neman da kaina. Ya akai ba mu wayar ka. Ka bada wayar mu mana. Magana fa ake ma fa. Ko ba ka ji ne? Wayar ka mana. Wannan wayar? Eh mana magana ake ma. Okay to gata. Harbi. Kai. Ah! Kai. A wace unguwa kake? Ni dan dorayi ne. Daga dorayi farkon dorayi ya karshe wa ka sani mara kunya. Na kalala. To ka tambayi na kalala. Wane ne Abale dan kaniyarsa? Na jima da wucewa da saninsa. Hukuncin ka sai yaninku. Ko ba ka ji? Ji ba nake. Ku caje kanku. Ni ba barawo bane amma ina siyar da kayan sata saboda haka ni babanku ne. Ku me gadda hannayenku. Ai musulunci dama ya tanadar wa dukkanin wani ɓarawo hukuncin da za a yi mai hannaye zan sassare. Akwai abin da zan tafi mafi mahimmanci ba daban haka ba wallahi sai na sassare kowa hannu daga cikinku. Ku haddace sunana daga yau sunana Abale kanin na Kamazu. Tun ranar da na ƙara ganin ku a wani guri sai na kashe kore ba matsala mai gida ko gode ba ko jamishi na zo da kaina. Na turo yaro saboda ba na so in sake yin wata harƙallar da kai. Hadda cewa za ka yi wa yaran rauni, to ni na zo da kaina. Ba na son kuɗin kuma ba na son kayan. Amma lalle a nan gurin a yanzu sai ka fahimci menene ma'anar seniority.
wayo Allah na wayo awar wasa har yaushe ne lalacewar da zan yi aike ka ce wai ni in zo da kaina ai kwanaki na gaya ma duk ranar da tsautsayi ya sa ka sake man rashin kunya sai na illata ka to yau babu kana baro gani ga ka sai hello bago ka samu inda yarinyar take ƙarasa gwammajar gani nan zuwa yanzu nan ka saka wannan a ranka duk ranar da na haɗu da kai kafin numfashi na ƙarshe ko kuma numfashinka na ƙarshe sai ne maka rauni na rantsi da asama da duk ranar da na ganka ko a ina ne sai ne ma rauni wallahi ya sare ni. Shi abalan ne ya sare ka? Kafa da hannu. Ya mun rauni wallahi. To yanzu ina abalan yake? Ya yi magana da yaransa sai ya kashe yarinyar ne yanzu ma haka yana hanyar tafiya wajenta. Na ji suna wayar yanzu wai yi wa nuna. Ina ne gidansu yarinyar a wace unguwa take? Na ji na cewa gwammaja layin yan kosai. Inna lillahi wa inna ilaihi. A ɗaka min ɗauki wai yi wa nuna. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yan gwa zauna mana. Alhaji Muhammadu. Ba zama ne kani ba. Duk lokacin da zan yi ma aike ka zo wani abu da ya shafi unguwa ba ka san zuwa to na zo da kaina. Ina daɗa sanar da kai ina kuma daɗa tunatar da kai. In an jima bayan sallar isha'i akwai zama da za mu yi mu tattauna akan batun maganar transformer. Musamman saboda mutanen da suke zuwa mutum ɗaya sai ya jawo wuta gidansa sai ga gida uku sun joni wannan wutar to ba za mu yadda muna ji muna nauyin al'umma yana kanmu ba ku zo ku haddasa mana gobara ba za mu yadda da wannan ba duk da na san in ma an gaya ma ka zo din jikina yana bani cewa ba zuwa za ka yi ba to mai unguwa ka zauna ma mai maganar na ce ma ba zama na zo ba in na zauna wani abu za ka bayar to shikenan harajin nan ma da ake hadawa na taimakon uwa kai ba yi kake ba to shikenan naji yawwa Allah kai mu amin ya Allah ban gane Allah kai mu ba kuma kana wani haka da kai me kake nufi nace Allah ya kai mu lokacin to menene a cikin zuciyarka kai mu saraki ba ma son fan an tashi mana magana ya zama abin da yake bakinka daban abin da yake zuciyarka daban mu mun fi son abin da yake zuciyarka shi zai fito mu iya fahimtar ina muka dosa da al'ummar mu amma wannan abin da kake kana nuna mana kana mana shige fa cikin al'ummar mu ba hatta kai matsayin da mu in mun yi magana ba za a saurare mu ba amma kai kana tsofe kai da kai a unguwa wai kai za ka yi magana a rika sauraron ka to mu mai kame da mu kenan to wallahi a kiyaye mu a kiyaye mu Of course, wanted kam ya tabbata, gashi na ya baza gari. Za mu yi duk mai yiwuwa domin ganin mun baki kariya. A yanzu abin da nake so da ke, za ki ƙona duk wani devices da kike amfani da shi, har da system ɗinki. Za ki guje wa yin amfani da dukkan wani social media, har sai kin samu umarni daga wajena. Sannan kuma za ki guje wa fita yawo, idan ma fitar ta kama kamar yadda kika saba za ki amfani da niqab na kirfa fuskanki. Kuma komai rintsi, kada ki yadda ki bayyana fuskar ki ga kowa. Kada ki yadda wani ko wata su ce miki za su daga su ga fuskar ki domin ganin wace ce. Shari'a ma bai yadda da haka ba. Za ki ci gaba da zama a cikin wannan yanayin har zuwa lokacin da za mu tabbatar da cewa wannan maganar ta mutu. Ku yi haƙuri ga baki ɗayan ku, na yi muku laifi. Na yi muku laifi da na ɓoye muku cewar Minat ‘yar uwata ce, ƙanwata ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Yanzu ma na yi tunanin gaya muku haka ne saboda ganin matsalar da muka ɗan fara samu. Ku sani cewar ni fa akan wannan harkar tamu ta neman fansa ga waɗanda aka zalunta, na yadda ma in mutu a cikinta. Ku sani cewar ni da Minat uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Tafiya da na yi makaranta shine ta haɗu da Abdul.
wanda ya ta yaudaranta har dai samu ya mallaki zuciyarta. Iyayena babu yadda basu yi ba don ganin sun raba su, amma sai da ya amfani da yaudara irin ta ɗa namiji har ya samu ya lalata rayuwarta. Asirin lalata mata rayuwa da ya ne har ta samu ciki. Na shiga An je asibiti garin kokarin ganin yadda za a zubar da cikin, hakan ya gagara. Da hakan ya gagara suka dawo gida, jini ya balle mata. Wanda ganin hakan ne, dama babar mu tana da hawan jini. Ganin wannan jinin da ya balle mata ne sai ya daga mata hankali. Sakamakon haka ta yanke jiki ta faɗi, gabaki ɗayan aka tattara su aka kai su asibiti. A lokacin ne ƙawata Nafisa ta kira ni take gaya mu abin da ya faru. Sai na kira mahaifina a waya domin in ji ƙarin bayanin me yake faruwa. Yana cikin min bayani a wannan lokacin ne wani dan adaidaita sau sai ya kaɗe shi. Asilar haka ne gabaki ɗayan su suka rasu. Asilar haka ne gabaki ɗaya na rasa su lokaci ɗaya, shi yasa na zama ba ni da kowa. To kun ji abin da ya faru. Wannan dalilin ne yasa na ci alwashin ɗaukar fansa. Ina fatan kuna tare da ni. Muna tare da ke 100%. Caca masifa ce, akwai reza, akwai kakudu ba. Amma duk mutumin da bai yi a garin ba to bai san caca ba, kuma wallahi in yaje zai buga sai caca ta cinye shi, saboda mantawa yake bayan tiya akwai wata caca. Wace ce? Sunanta sitta. Baka da hankali. Ai duk mutumin da yake sana'a irin tamu to babu shi babu darin kuɗi. Lokacin da na je gurin ka darin kuɗi banda zaninnika babu abin da na gani kana tare da su. In dai da gaske an yanka maka rago sunan ka Musa, to babu kai babu zane, kuma babu kai babu rayuwa a cikin irin wannan gurin da kake rayuwa. Domin ita halitta ta Musa babu ita babu rayuwa a darin kuɗi. Amma ka je ka zauna a darin kuɗi don mutane a cikinsa. Idan dai wannan ce matsala ta da kai wai meye matsalar da wai sai mutum ya je darin kuɗi ya huta? To wannan tafiyar da ka ɗauka ita ce za ta jawo maka bala'in da har ka mutu ba za ka manta da ita ba. Duk ranar da matsala ta zo wacce nake guda, zan gaya maka ji wannan in gaya maka, kar ka sake ka sa sunana a cikin wannan sabgar, saboda ba ni ne silar isan ka ba. Ni ba na son mu'amala da mutumin da ya raba ta kansa, saboda ni ina rayuwa a cikin unguwa a cikin jama'a, hankali na kwance lafiya lau ba tare da na damu kowa ko wani ya dame ni ba. Harkata ni ina yin ta da nan lissafi ne. Kada bara ina son ka gaya mun meye matsala ta. Barewarka. Wai? Ni ne.
West, wani ɗan dil ne nake son ka yi mun, wannan son ka yi shi da kanka. Wani aiki ne? Kamar ba kai kaɗai ba ne a ɗakin nan ko? Ni da ɗan kanyata ne. To bari in je da ka jewa in jira ka, saboda na ga kejin ba gurin zaman zoman ba ne. Ba yi magana a waje ko? Ba matsala. Kamar ina ganin magana ba za ta yi a nan ba, amma idan ka samu lokaci ina son ka je gida ka same ni sai mu tattauna. Yaushe? Ban da yau, amma koyaushe ka zo ina firi, amma yau ban da lokaci. Shikenan ba matsala. Kana baro, ni kuma ban ga wanda ya isa ya raba da barewa ta ba. To in dai haka ne, nan ita ce mu'amala ta da ni da kai ta ƙarshe. Ni ma dai haka ne kana baro, ni ma na tsane ka. Ba kai ka koya neman kuɗi ba, kuma ba kai ka sani a makarantar musoshi ba. Haka kazalika ni ma ba ni na saka ba, kawai abokanta muke saboda hali ya zo ɗaya kana baro. Sai me? Ai dama haka ne, halinka da nawa ba iri ɗaya bane, saboda ni neman arziki na fito, kuma tsari na akan neman arziki nake yi. Saboda ni kuɗi ne kawai a gabana, ba ni da burin da ya wuce in ga nayi kuɗi. Nayi na ɗaya ne, shine kuɗi da neman su, kuma ni duk sauƙin da zan yi ina yi ne ina lissafi. Ni kullun kaina ni kullun kaina a lissafe yake, in dai ka ganna a matsala sa na aka, amma ba ni na sa kaina ba. To a yanzu na gane kai ne matsalata, saboda kai lissafin ka kullum baya zama daidai. Abu ɗaya ka mora a rayuwarka, jarumta da rashin tsoro, amma kai gaba ɗayanka baraho ne wanda ba shi da lissafi. Barin gaya maka wani abu ka ji, ana sata da bindiga, ana sata da wuka, ana sata da babban riga, ana sata da waya, ana sata da biyu, sannan ana sata da jallabiya, ana sata da kaki, kai har da tarbi ma sata ake yi, da rawani ana sata. Amma a wurin Allah duk sunan su barayi, amma a gurin mutane wasu barayi ne, wasu ba barayi ba ne. Wani ma malami ake kallon sa amma barawo ne, wani duk unguwar su ba mai mutuncin sa, amma in ka bi ta karkashin kasa barawo ne. To kai ina so in tambaye ka, wani irin layi ka hau wajen boye taka sana'ar? Barin gaya maka, duk mutumin da yake harkan Musa da ta kaka, in dai yadda da mace a ta kaka ko a harkan Musa, to rayuwarsa wallahi ba ta zuwa ko ina, kamar ya gayyato wa kansa masibar da za ta zama karshen sa ne, like you. To akan ka saka ni a layin masifa, gwanda in rabu da kai, domin ina jin tsoron ranar da zaka kama sunana ka sa ni a masifa, alhalin ban gama lissafa abin da nake so in yi ba. Kada bara na yadda ka rayu kowa ya rayuwarsa, sai me? Na yadda. Na yadda ka yi rayuwar ka gitawa, amma duk ranar da ka kawo min sagi wallahi in dai na fita wallahi sai na halaka ka. Kana bara da Allah saurara ka ji mana, wai kai kana tunanin hanni karamin Musa ne har da zare na zai tsinke in nemi taimakon ka? Duk ranar da zare na ya tsinke na nemi ka daura min, in dai ka daura min baka cika dan halak ba. Ai da man kai ba dan halak din bane. yawa malam Umar da malam Shamsu nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya bude, wanda nake ta baku labari babu abin da babu a ciki. Dama nan shine SDK Textile da kake magana? Ai ko shine. Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri ya amsa wuri.
Sunana Umar M Sharif. Sunana Abubakar Bashir Mushadda. Sunana Shamsu Dan Iya. Muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Investment wato SDK Textile. Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium kantin kwari. Gidan shanu shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne. Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive. Ga bangaren mai yan kaniwo. Muna da bangaren SDK Fashion da kuma VIP section. Abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile. Jama'a masu kallon mu a yau ina gabatar muku da wata channel tawa mai matukar amfani a gare ku. Wannan channel ba wata channel bace illa take Abdallah. Yawa da zaka bude YouTube ɗinka kama haka zaka nemi wajen searching, zaka yi searching take Abdallah sai ka yo nan ƙasa kamar yadda kuke gani ga channel din nan za ku ga tana subscribers 897 sai ka zo kawai ka danna alama ta subscribe sannan zaka danna alamar ƙararrawa sai ka zaɓi all. Hakan ne zai sa da zarar an saki bidiyo a wannan channel za a sanar da kai. Bayan kai haka ka ɓata lokaci sai ka shiga cikin channel din aka samu cewa channel ne da suke bidiyo masu matuƙar muhimmanci wanda suka shafi wayar harkar waya technology kamar yadda zaka san yadda ake fake alert da kuma yadda ake yin fake alert din, ga kamar yadda zaka samu free data a layin ka kyauta a kowane layi, ga yadda ake editing na hoto, ga kuma yadda zaka editing ma har da na bidiyo, har ma da yadda zaka samu followers a Instagram. Ragowar ma bidiyoyin duk in ka shiga zaka samu a wannan channel mai albarka. Muna fatan za ku kasance tare da mu. Civilized people need to follow rules. These are mine. I don't steal from people who can't afford it. So relax. Just bring 25 million bucks. Haba hawo ne ni. Kaga, na san baka san waye ni ba. To yanzu sanar da kai waye ni. Ka karanta jarida ta wannan wata ta fita? To ni na kashe ɗansa da hannuna, ni na kashe shi. Kana labarin da Salata Bello, yarsa da aka nuna a TV an tsince ta a bola, an kashe ta, to ni na kashe ta da hannuna. Zakafo da kaka. Kana labarin Alhaji Idris? Kana labarin ɗansa da zai gudu zai mun bakin ciki akan kuɗin da ya tambaya? Wannan abin da ya faru mun yi ne ba don kowa don mu rufa kanmu asiri da ni da kai. Ashe kwakwalon ka da za ka fara jin turanci. Ba na son wani abu ya sami yarinya nan, me yasa ba za ka kama matarsa ba? An ƙi a kama matarsa. Na ce ba kai nake so ka kawo kuɗin ba, matarka nake so ta ba ta kawo. Shi wannan waye? Wannan? Top guy kenan, my G. Na fasa kanka. We need him. Oh, nice. Wallahi ashe san sa take. Shi ma san ta yake. Kuma bishi talaka ne fa, kamar da yadda nake din nan talaka. Ita kuma mai kuɗi ta to da gudu. Tun fasa aye. Yo muskuraye. Kucu kucu kotaye. Ai na taba kallon fim din. Dan Allah. So da aka ba wasa muke so ba. Ba za ma sace ka ba, ka je kai da kanka. Oh, nice. Na so na ɓoye wannan abin a raina amma ba zan iya ba. Na ga hawaye idan ki kuma. Wallahi ya ce idan na faɗa kashe ni zai yi. Waye zai kashe ki? Ke da Allah gafara ki. Ga ba kowa a gidan nan. Idan bukata ta biya duk abin da yake so zan saya miki. Ni fa an mata ka ce ka tuna. Wannan wani irin zalunci ne. Ban gane wallahi ba na son ta. Wannan ba abu ne wanda za a shiru a kyale ba. Ko kuma a duba kusanci a yafi. A'a sa.
Don Allah kar ka faɗa wa kowa. Where are you? Well, I can see you and your friend. Then come over now. No, I can't come over. Come down there now. So finally gashi zai zo hali. Gaskiya kuma na ji daɗi sosai fa. Me haka? Tabbas ya kamata a ɗauki mataki. Dawa malam ba ni bace na ce ma ba ni bace a'a. Okay, it's okay, just calm down. No, baby, see, you don't have to. It's I know now. 25 million. Wow, it's alright, it's alright. Way forward. Zakakurin dan bautar ƙasa ne, Papa SP. Ya da